babu wani aiki da za a ce ba shi da challenges, wato kalubale kenan. Akwai kalubale sosai domin aiki ne da kake yin sa domin mutane sama da miliyan 170, wanda ba za ka ce kowa ya fahimce ka ba, wani in ma ya fahimce ka ba zai da ya fahimce ka ba, sai kai masa. Kuma kowa yana so idan ya aiko ma da sako ka ba shi amsa a wannan lokacin ma shi baya so sai gobe ko anjima. To dalilin haka ana samun challenges mai girma saboda babu haƙuri, mutane ba haƙuri. Sannan kuma shi ga kula da labarai na social media wuri ne da kowa yake baje kolinsa, kowa zai iya zuwa ya rubuta abu, yana kwance a gidansa zai iya ɗaukar wayarsa ya rubutu ya ce ga abin da ke faruwa, kuma bayan ba haka abin yake faruwa ba. A haka za a zo a ce gwamnati ta ce kaza kaza kaza, ko bayan gwamnatin bata faɗa haka ba, ko gwamnati ta yi abu kaza a ce gwamnatin bata yi ba. Wannan shi ne komai kalubale a aikina da na samu a yanzu. To kokarin da ake shi ne dai a ga cewa an samu sakonnin ana aika shi wurin mutane 'yan ƙasa, wanda dan su aka ɗauke mu musu aiki sun samu sakonnin a lokacin da ya kamata, kuma sun fahimci me ake so su fahimta. Shawarar da zan bada a nan shi ne komai ko ma amini ne ba ma iya shi fannin labarai na social media ba, ko ma a wani fanni ne duk wanda zai baka shawara ta da zai ce ka riƙe gaskiya. To duk inda zan je zan ce mutum ya riƙe gaskiya shi ne abin da ni zan ba wa mutum shawara. To a cikin tarihin dai na koma baya na ce ni na karanci harkar yaɗa labarai ne, wato mass communication. Tunda na taso kuma dama na shiga na karanta a makaranta ne saboda ina da ra'ayi a kai, kuma ra'ayina bai wuce illa mutane da dama wasu abubuwan suna faruwa, amma sai ga an yi amfani da kafafen yaɗa labarai an canja abin da ake so mutane su sani. Kafafen yaɗa labarai suna da ƙarfin da za su canja abu in ba a so ya fito a bayyane a san shi, suna da wannan ƙarfin, suna da ƙarfin da za su tura abu ko da ba a so a sani sai an san shi. To shi sai yake da sha'awar cewa in na zama ni ban da sha'awar zama ɗan siyasa, ban taɓa sha'awar ta ba, kuma ban taɓa tunanin zan yi zama ɗan siyasa ba. Tunanina abin da na karanta shi ne na zo na zama ni ma wanda zan kafa irin kafin yaɗa labaran da zan ke amfani da ita ina tura saƙonni ga inda zai ke kaiwa ga matasa, musamman matasa, tunda ni matashi ne yanzu zan ce matasa ko kuma ga al'umma baki ɗaya, amma ba ni da tunanin siyasa. Amma shi kuma komai zuwa yake. A lokacin da na fara karatu ban taɓa tunanin zan zo ne aiki da shugaban ƙasa ko ne aiki da kwamitin yaƙin neman zaɓensa ba, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya canza komai. To duk abin da Allah ya isa za ka zama ina maraba da shi. To ina ni ma family ne, wato ni ma ɗa ne, ba ni da faru gaskiya, ba ni da mata yanzu, amma kuma tana nan dai zuwa insha Allah. Tun ana makaranta dai matasa daman ba a raba su da ball haka, so bayan an gama ball din kuma yanzu kallon ball din shine ya koma da buga ta kuma ya koma kallanta daga nan kuma. To ball din ne dai ita ce dai sai kuma tafiye-tafiye, wanda mafi yawanci daman za a ga kowa yana da sha'awar yin tafiya, kuma an ce tafiya mabuɗin ilimi. Ofis ɗin daman director ofis ne da yake haɗa jama'a da shugaban ƙasa. Me hakan yake nufi shi ne duk abin da duk wani ƙuduri ko duk wani aiki da shugaban ƙasa ya yi za a sa shi a dukkan shafukan kafafen yaɗa labarai na shugaban ƙasa wanda muna da su. Akwai official wanda su ne na gwamnati
muna da a shafin Twitter muna da @asorok wanda shi wannan gaba ɗaya gwamnatin yake bayani akai, sai @ngrpresident wanda shi office din shugaban kasa kadai shi yake bayani akai, sai kuma akwai DGComs kamar digital communication muka bude, wanda daga nan duk wani engagement da mutane suke so su yi da office din mu directly za su iya aika mana da sakonni, za mu duba mu ga wanda ya kamata a bada martani mu bada, wanda kuma baya bukatar martani mu gane shi, wanda yake bukatar mu dauke shi daga inda aka aiko shi mu aika mu kai shi inda ya kamata, in shugaban kasa ake so ya gani mu kai, in shugaban ma'aikata muke so ya gani, in wani ministry ne ma a nan didde za mu iya kaiwa daga office din mu za mu kai su gani. To wannan office din ya hada jama'a da waɗanda suka zaba, ya hada jama'a da shugaban kasa, ya hada jama'a da ministocin shugaban kasa, ya hada jama'a da sauran ma'aikatan shugaban kasa. Wannan shine babban impact da office din yayi, kuma yakan kanyi domin a lokaci mutane suna aiko da sakonni directly, kuma sakonnin suna isa ga shi shugaban kasa, sannan shugaban kasa yana aika wa mutane sakonni daga bakinsa zuwa wani mutane, ko mutanen suna samun sakonni. Wannan shine babban impact da office din yake kuma yayi kuma yake kanyi.